kore su suka je suka gayyato mutane aka yi musu kofar rago umar suka kashe wasu sojoji saura suka gudu. Yaron nan wanga irin kunkurun da suka kone jiya suka zo suka sa mai wuta aka ce sai ya je ya ɗauko sai ya karɓo kunkurun da ko da ya je an kone shi. Abin da yake faruwa wallahi a court martial ɗinsu aka kai shi a Sokoto aka yi ta'azabtar da shi aka rage mai girma daga colonel aka dawo da shi major. Ka tambayin minista Badaru, na yi magana da shi, na yi magana da Bello Matola, na yi magana har da sarkin musulmi ga irin abubuwan da zaratan yaran nan kai kuma ga irin abubuwan da aka yi musu, ya ce zai sa baki amma bai hana aka yi mai hukuncin ba. Sa'a ma ya kura ta suka yi niyayi. To Umar, yaushe ne irin waɗannan sojoji za su samu ƙarfin gwiwa daga shugabanninsu? Tunda na ce maka wani abu ne aka shirya ba a son waɗanga ya ƙare. In ana son ya ƙare, ni ɗin nan da ba soja ba ɗan sanda ba, su zo a sa ne gaban mu tahi a tunkari su Bello Turishi a yi ta ƙare inda gaske ne, amma ba da gaske ake yi ba. Don haka waɗannan ƙananan yara halakar da rayuwarsu na ɗaya suke yi. Ya za ka tura soja babu kayan aiki? Ya za ka tura soja 30 ko 40 ko 50? Wallahi turji inda yake ƙasar zurmi da ƙasar shinkafi da ƙasar isa wallahi sun yi su 5,000. Ya taɓa cewa ko uban burutai zai taɓa ya taho ga su, ai an san inda suke. Bidiyo ya faɗi. Don me za a ta yi a ɗora kama uwayen shi ko wasu uwayen shi sun kai laihi, shi ya yi laihi kuma ba wanda bai san inda yake ba. Kuma babu wani sojan hafsa da ya hasala ya ce cin ido cin reni zubar da darajar kima soja da 'yan ta'addan nan ke ya kamata a ce nan take a murƙushe su ko? Wani a soja akwai yanzu ƙasar nan su wani a sojan an dai sojoji kuma sun tafi. Ka duba shugaban sojojin Najeriya yadda yake fitowa yana maganganu kaman shugaban jam'iyyar PDP ko APC a kan abin da ya faru na zanga-zangan nan. Suna iya hana zanga-zanga tun da kifar da gwamnatin su ne za a yi, su kuma ba son su karbi mulkin suke yi ba tun daga inda suka samu abin su free of charge, ko su ka mulkin ba su samu abin da suke yanzu. Sun hana satan mai ne a Niger Delta. Yanzu dai an yi nasara an dakile shi ko? Wacce ma an dakile ana yi. Ni na je one a lokacin da muka je oversight. MD na wurin na ce sai na je offshore na ga irin man da ake ɗiba wanda ake tatsowa daga Najeriya. Baturen Ingila zaune muke bisa dining table ya ce mai Mr. Shu'aibu na ce da kudin shi $1 million, €1 million, €1 million, $3 million. A ƙarƙashin ƙawahuna ya ce you should take this. Even the Nigerian president knew this. Even the chief of naval, chief of army, inspector general, everybody knew this. Take this your money. Ni ce I will not take it. Ni ba zan ɗauka ba. Sai an je da ni wurin nan wallahi MD tsugune ya nemi kuka. Ya ce honorable, if you go there I know they will kill you. Please don't go. Ni za a kashe ni ce na da a kashe ni. Give me the boat. Ka bani jirgin ruwa wanda za mu je. In ni je a kashe ni. Ya ce wallahi ba zai iya ba da jirgin ruwa ba don ya san mutuwa zai yi, kashe ni za a yi kuma za a ce shi ya haɗa kai aka kashe ni. Baturen nan muna zaune ya ce Mr. Gobir ne ce ya ce if you kill 10 British we are going to bring 100. Ni ce why? Ya ce because I know, na sani man da muke samu a Nigeria free of charge. Ya ce shi in mun yi missing mai a duniya a OPEC a Nigeria muke mitin wannan abin. Ya ce ba kuna cire barrel miliyan 1.2 ko miliyan 2 na barrel. Ya ce babu sahi Allah wadda ba mu cire mai barrel 5 zuwa barrel miliyan 5 zuwa miliyan 6 daga cikin offshore da kuma sauran wurare a cikin wannan yanki inda ake tatsan mai. Ya ce ya faɗa min gaskiya ne in ɗauki wannan kuɗi in zan ɗauka, in ce wala ba zan ɗauka ba.
haka muka dawo ina kuka na ce wannan ƙasa haka ta kai wurin lalacewa. Shi kirikiri yake faɗa min kowa da abubba ƙasar nan ya san abin da ake yi. Yanzu ba shugaban 'yan ta'adda an ka ba ya tsara wurin ba, Tamfolo. Kamar ka ba turji ne tsaronmu ka ce turji ya tsare yankin arewa maso yamma kada a sake insurgency. Ba abin da ya gada ma zai yi ba. Tunda mun kai wannan lalacewar. Umar cikin aje a dawo na san cikin iya Allah sai Allah ya ba da ƙasar nan ga wanda zai ceto mu daga wannan bala'i. Wa'annan shugabanni namu shugabannin banza ne, Allah wadarai da su. Kowa ya hau abin da